ina son ka sani a matsayinka na namiji, mata ba bayi ba ne, mata ba siyar da su ake ba, mata ba an ɗauko su ba ne an kawo su su zamanto wasu abubuwa na cutarwa a cikin gidajenmu. Illa ne sai dai an kawo su ne domin mu ji daɗin zamantakewa. Duk ta inda za ka aunar maganar haka take, babu yadda za a yi ka samu natsuwa ko kai waye, duk matsayinka, duk iliminka, duk jarumtarka, idan aka ce baka da mace to kana da nakasu. Da ɓangaren addini akwai wani ɓangare na addini ma da ba za a iya saka a ciki, duba da yanayin rashin wato ɗaukaka da muhimmanci. Mata natsuwa ce gare mu, domin su ne suke ɗauke mana kashi 4/5 na matsalolinmu da abubuwan da yake ƙarƙashinmu. Idan na faɗaɗa, kama daga zuwa 'ya'ya, idan aka bar maka yara 2 na kwana 7 a gida, sai ka yaba ma aya zaƙinta. Wato mata suna ɗaya daga cikin abokanan zama wanda bai kamata mu wulaƙanta su ba, bai kamata ya zamanto mun tozarta su ba, bai kamata mu zama mana abin gaba ba ko kuma abin wulaƙantawa ba. Ta ɓangare ɗaya ya zama wajibi ke kuma a matsayinki na mace ki zamanto mai ɗa'a, ki zamanto mai tarbiyya, ki zamanto mai ƙasƙantar da kai, domin duk yadda kika kai ga samun matsayi, duk yadda kika kai ga samun girma, duk yadda kika kai ga samun dukiya, duk yadda kika kai ga ilimi, kina ƙarƙashin namiji ne ko kewa ce in dai za ki aure. Wannan kuma ya biyo bayan nauyin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mana na ciyar da ku, da shayar da ku, da tufatar da ku, da ilimantar da ku, da duba lafiyar ku, da ɗauki al'amarinku. Wannan ya zama wajibi ki masa biyayya kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya nassanta, domin yi masa biyayya shine samun tsirarki duniya da lahira. Ba an yi ku don ku zamanto daidai kafaɗa da kafaɗa da mu bane. Ba za mu taɓa zama ɗaya da ku ba, muna gaba da ku. Saboda haka ku san da haka. Idan na dawo ɓangaren mu, dole ne mu yi musu uzuri domin rauninsu. Su mata gaba ɗaya, kamar yadda wani malami ya faɗa, ka duba sunan kalmar mata, mata, mata a kalmar mu ta Hausa. In a kalmar Larabci ne nisa, nisa, wato abubuwan wato masu sauƙi. Amma a kalmar namiji a ɓangaren Hausa za ka ji an ce namiji, ko a faɗan namiji da mace kasan akwai bambanci. Ko a Larabci ɓangaren nisa da rajul akwai bambanci. Wato wannan shine yake ƙara nuna maka kai amfani da ƙwaƙwalwarka ta yadda za ka gane tsakanin kai da ita ba ɗaya ba ne, ko ba za ku zama ɗaya ba. Suna da rauni, suna da tausayi, suna da wato haƙuri, suna da juriya ta ɓangarori da dama. To sai ka tausaya musu, ka ma'amalance su da yanayinsu. Misali na ƙarshe da zan baka, ka je ka duba duk gidajen da muke da shi na Hausawa, Hausa Fulani, in dai ba waɗanda suka ƙetare ƙasa ba, suka tafi ƙasar Turai, suka kwankwaɗi wani ɓangare na Turawa, za ka ga uba idan ya aje hula, ɗansa zai ɗauka ya sa ya fita. Uba idan ya aje takalmi, ɗansa zai sa takalmin ubansa ya fita. Uba idan ya aje babbar rigarsa, ɗansa zai sa babbar rigar nan ya fita. To dawo ɓangaren waɗannan bayan Allah, za ka sha mamaki. Yanzu za ta ɗauki ɗan kwalin mamarta ta fita, za ta ɗauki hijabin mamarta ta fita, za ta ɗauki takalmin mamarta ta fita. Wannan ba komai bane a wajensu. To a nan kaɗai ya isa ya nuna maka cewa ba ɗaya muke da su ba. Dan Allah ina roƙonmu mu maza mu musu uzuri, domin in ba mu musu uzuri ba, ba za su ji daɗi a nan ba
kuma lahira ga babban aiki. Allah ya sawaye.